Jama'a assalamu alaikum. Ni ne Abdullahi Baba Dantse, Abdullahi dan Haladu dan Usaini dan Abashi dan Haruna dan Abad dan Iya Allah dan Tiraki dan Marwatu dan da daki dan Ajaku dan Uwar Bugai dan Jumba dan sarkin Kano Gijimasu. Ni ne Abdullahi Baba Dantse. Al'amarin fikira ta yana nishadantarwa, yana sa al'umma su biyo ni kuma su saurare ni dan fikirar da Allah ya yi min. Wannan yana ɗaya daga cikin fikirar da nake bayarwa dan nishadantar da al'umma. Kai almajiri da Allah kai turo min taxi dina kai yaro wannan almajiri ka turo moton wannan oya ka saya tukuna yawa ka gode abenu baba seskeri abenu baba gari kun gane abin da nake nufi kenan wannan al'amari dan taxi ne ya taho da tasi din sa rubabbiya ba ta tashi da safe sai an gyara batir ko kuma sai ya sa almajirai sun tura to ya yabi fasinjan baya akwai mata da yawa a ciki nan kuma gaba daya wai gaba akwai wata mace amma tafiyar su ɗaya da wannan ka san mata ba sa son hawa gaban mota sai dai ususun matan Hausa na Kano ba sa son hawa gaban mota sai dai baya to aka samu ita ma wannan ta zauna a gaba guda 4 a baya 2 a gaba dan tasi ya ɗauko mota yana tafiya sai ya sa kasas yana ji ele wure wole ele buta wole wole aladi yorubo wole alakori gutu yota ewúrẹ́ vefi ko asenton gale tele kotora tiyo yo ni buru meji o ma ogun agiya ina suwa ni ya kake damun mutane kai ba Allah ina baka sa wannan fasinjan gaba hagiya bai sa duk waje wannan ba kowa ba ta ba komai mu tafi da yaje sai ko garau sai ya shiga yaje ya gwabza wani mai babur T5 mai babur da ya sauko ya ce rashin mutunci zaka min da ya kama babur ɗinsa sai ya kafe kawai ya zama ce ka ci kaza kazan ubanka dan ubanka baka da hankali ne mara mutuncin banza yana ba komai dan ubanka shege ya ce bai raba ku yi haƙuri ya raba bai raban banza ya ce dan ubanka ya ce shege mara mutunci ka zo ka buga min babur bai raba ya yi shiru haka na ɗan tasiri sai da mutumin ya tafi gaba ya ce sai wannan mata suka ce kai bawan Allah ya zai ta zagin ka kasa rama ya ce hagiya sage ni akwai karfi na gansi hannunsa haka ya yi haka wannan hannunsa haka sage akwai karfi hagiya akwai ya rama sai kama su zai sake musu wuya ne shi sa ya rabi da su